za ka ga mai kokari. Akwai wani yaro da yake da kokari, yaran yan uwansa yara suka yi duka, wallahi ka ƙara zuwa na ɗaya ka zo na ɗaya kaza, ka zo na ɗaya kaza, in ka ƙara zuwa na ɗaya sai mun maka duka to kaga to ya zai mai da kansa na biyu. To kaga akwai wani abin na yara sai kaga wata ran wanda yake da kokari ko yake da baya ko yake da wata ni'ima, uba shi ya ga cewa wannan abin zai masa amfani, sai kaga ya fara jan yaro a jiki. To sai kai mutum ya yi hikima. Ko da kaga yaro yana da wata baiwa da za a karfafe shi dan zai zama wani abu, sai kai amfani da hikima. Kakka yadda yan uwansa su gane cewa kana jansa ne dan yana da wata baiwa, ko ya da gaje ka, ko ya zama yana da hikima ko da wata basira. Iyaye mata suna kallo, yan uwansa suna kallo, to dole sai kai wata hikima da kowa za ka nuna yana da mahimmanci, kowa yana da girma, kowa yana da daraja, sannan sai kuma ka haɗe su bai ɗaya ta yadda za ka ga cewa ka yi amfani da hikimarka yadda waɗancan ba za su gane cewa wannan ana jansa a jiki bane, ana fifita shi a kansu. Da zarar haka ya bayyana, to mutum ya shiga hikima. Haka su ma matan, za ka auro mata ne daga gidaje daban-daban, kowace da irin halinta, da irin ɗabi'arta, da irin wayanta, da yadda aka karantar da ita, da yadda aka koya mata zaman aure. Wata za ka ga cewa ta fi kula da kai, ta fi maka girki, ta fi damuwa da kai, in baka nan ta dinga waya, wata sai sanda ka dawo. Wata za ka ba ta kuɗi kaɗan ma ta haɗa da nata, ta yi maka wani nau'in abinci, wata ta faranta ma. To sai ka ga cewa ita kuma zuciya inda aka faranta mata da kyautata mata ta fi karkata. To ko kaka kai wani taku, ko kai wani motsi, ko kai wani kallo ko hange da ya nuna karkata zuwa ga ɗaya sai ta dasa gaba da kai, cewa kana zalunta ta, kana karkata zuwa ga kishiyarta. Kuma da ita za a karkato zuwa gare ta, ba ta faɗa haka, ba ta ce yanzu kai mai gida baka adalci, kullum ni kake kyautata ka ba uwata, kamata ka daidaita mu. In ka ga mace ta yi wannan, ɗaya ne ake samu. Akwai cin taɓa samu ta kira mu ce masa, ta ce kaga ina son ka kana sona, amma gaskiya kana fifita ni akan yan uwata, kuma kowa ya sani. Na farko za ka ja mu dinga gaba da ita, na biyu za ka samu fushin Allah, na uku ni ‘ya'yana su ne ƙanana, ‘ya'yanta ne manya. Idan tana ga ‘ya'yanta ranar da Allah ya sa ka riga mu rasuwa, to ni da ‘ya'yana za mu sha wahala. So ka dinga yi musu abin da za su gamsu cewa mahaifiyarsu ana kyautata mata, ana mata adalci. Sannan ka kubuta a wajen Allah, ka kubuta a wajen ‘ya'yanka, kuma ka kubuta a wajen matarka. Saboda yara, wata uwar za ka ga takan zauna ta yi hira da yara, ta gaya musu damuwarta, ba ta lissafa cewa yara fa suna da riko. Wani kuma in ya tashi cin mutuncin matarsa ko wulakanta ta sai a gaban yara. Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV. TV3 tafarkin rayuwa.